ce wai banda su kai ko wani irin tababbe ne kai wani irin dan hasada ne kai wani irin dan bakin ciki ne kai wace bakan mata ce ta haife ka kai kace kana bakin cikin ya manzo Allah shiga aljanna Ali dan Abi Talib ce arja ayatin fil qur'ani wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda mafi kwadayin aya qur'ani shine fadin Allah ya Muhammadu zan ma kyauta ranar lahira sai ka ce ta ishe ka zan ma kyauta sai ka ce ta ishe ka yace ni ku in kai mun bazan bar al'umma ta daya a cikin wuta ba idan annabi ya dinga tura mutane aljanna da mutanen kirki da na kware da na banza shaydan ma sai ya dauka bari in matso ko ni ma zai ce in shiga Allah ya ce masa sal tuuda roki abin da kake so da ya sujjada me kake so roki tuuda an baka tun baka roƙa ba roki abin na gama baka sannan ka ce an bashi dama abin da yake so ka ce bari iyayensa in kai butuli ne an gama annabi butuli ne to shine nan muke ga maka ga Abu Lahab ya ci arziki na rana daya bayan duk irin cutar da yawa annabi ba za a yi masa azaba ba arzikin yayi me shine farin ciki na rana daya ya yantar da baiwarsa koyan gansa so bitul aslamiyya to ina mu da kullun ni da ku ko ba ma farin ciki da annabi kullun farin ciki da haifar manzo Allah muke ba dan manzo Allah ba da babu masallacin ba dan sa ba da ba mu haɗu ba ba dan sa ba da babu Qur'ani da babu sallah da babu azumi da babu haji da babu kyawawan halaye da muna nan a matsayin miyagun mutane a dalili na sa muka zama mutanen kwarai muka samu kyakkyawan hali muka samu addini na gaskiya kullum muna muke da shi dan in babu shi duk wani alheri babu shi dan kafin shi din babu da kana nan kana botar tsamburbura da burbusha a Kano da kana nan kana rana buɗe mu yanka miki ragon suna ki sha jini tsar kuma Allah ya shirye ka da annabi kuma kana jin wani kaikayi ana munna an to yau mutane ma shekara ɗaya kawai sai mutum a gidansa ya ce wai ɗansa ya shekara a yi masa munna to waye ɗanka na ruwanmu da ɗanka na ruwanmu da ɗanka to ga dai Abu Jahil shine Nasiruddin Dimashqi yake cewa iza kana haza kafiran ja'a zammuhu bi tabbati yadahu fil jahim muhallada wannan in ya zama kafiri ne da labarin sa yazo zai dawwama a wuta faqad jaa fi yawm al-ithnain annahu ya zo ranar litinin cewa yuhaffafu anhu ana masa saukin azaba bisururi bi ahmada saboda farin cikin da ya da manzon Allah sai Nasiruddin Dimashqi yake cewa famazzanu bil abd allazi ala umru ya zatanka gabawan da rayuwarsa gaba ɗaya ta kasance bi ahmad da masarura mai farin ciki da haifar annabi wa mata muwahidan ya mutu yana mai ɗayanta Allah ɗaya ne wance yana cewa huban ne Allah ba Allah ne Allah ba amma gashi farin ciki rana ɗaya ne masa sauki kai kuma wai duk baka gane ba to ko dan jami'a cewa wallahi wanda ya mawridin manzo Allah cikin iftida'us siratal mustaqim wa mahalafata al jahim yace wallahi sai Allah ya bashi lada saboda farin ciki da haifar manzo Allah dai baka da wani magabaci akan kaki wannan munna da ake to kin annabi zamu dinga ko kin haifarsa zamu kenan in ba mai munna kan annabi ba gaya min akan me za mu munna muna da wata nasarar da ta kai manzon Allah ne Allah ya tsarkake shi ya dinge masa kirari ya tsarkake wato shiryen manzon Allah ya tsarkake hankalin manzon Allah yace ma dalla sahibukum wa ma gawa suka ce batacce ne Allah ya ce bai bata bakariya kuke suka ce wa ma sahibukum suka ce mai tabin hankali ne Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun annabi ba shi da tabin hankali kana taba annabi Allah ne yake shiga kana cewa annabi Allah zai shiga ba wai kai daga waje ba ma matansa in suka shigo Allah shigowa yake da suka ce gwalagwale muke so matansa bai suna fanta ba an ba mu haka Allah ya ce to annabin ya ce to ga musu wa in kuntunna turidnal hayatad dunya idan duniya kuke so wazinata da kawarta to fata alaina ku to ummatu kunna in jiyar da ku dadi